Hamza Mu'azu ya ce ya amince da zaɓen da ɓangaren Sanata Ibrahim Shekaru suka gudanar. Alƙalin yanke hukuncin cewa ɓangaren Shekaru mai taken G9 ya gudanar da zaɓen wanda kwamitin mutane 7 na APC ya sanya wa hannu. Jaridar ta rawaito cewa waɗanda suka shigar da ƙarar sun haɗa da Muntaka Bala Suleiman da mambobin jam'iyya mutum 17,980, yayin da waɗanda ake ƙarar su ne APC a matsayin waɗanda ake ƙara na ɗaya Mai Mala Buni, shugaban Rio, Sanato John Akpamene, sakataren jam'iyyar na ƙasa da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Kotu ta ce duk zaɓen da ɓangaren Malam Ibrahim Shekaru ya jagoranta sahihi ne. Nuraini Jimo San shi ne lauyan masu ƙara yayin da Suleiman Usman San MN Duru da Mashood Alebelewe suka kasance lauyoyin waɗanda ake ƙara. Kotu ta ce Ganduje ya biya Sunusi Lamido Sunusi tarar miliyan 10. Babban Kotun Tarayya ta Abuja ta yanke hukuncin kan korar Sarki Sunusi Lamido Sunusi na biyu daga Kano bayan tsige shi. Mai Shari'a Anwuli Chikere yayin yanke hukunci ya ce dokar da gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da shi ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Alƙalin kotun ya ce duk wata doka da ta ci karo da na ƙasa watsi da ita ake yi, ya kuma umarci gwamnatin da ta biya Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja a ranar Talata ta yanke hukuncin cewa korar Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu daga jihar Kano ya saɓa wa doka da kundin tsarin mulki. Daily Nigerian ta rawaito. Mai Shari'a Anwuli Chikere cikin hukunci ya jaddada cewa dokar masarautar ta 2019 da gwamnatin jihar ta yi amfani da shi wurin korar Sunusi ta ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya ta 1999 da aka yi wa kwaskwarima. A cewar Chikere, kundin tsarin mulkin Najeriya ta fi kowane doka ƙarfi, don haka duk dokar da ta ci karo da ita za a yi watsi da ita ne. The Nation ta rawaito. Kamfanin dillancin labarai nan ta rawaito cewa Mr. Sunusi, wanda aka tsige a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020, ya yi ƙarar Sufeta Janar na 'Yan Sanda da Shugaban SS a ranar 12 ga watan Disamba shekara ta 2020 kan tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. A ƙarar da ya shigar mai lamba FHC/ABJ/CS/357/2020, ya kuma yi ƙarar Attorney General na Jihar Kano da Attorney General na ƙasa. Sunusi bai ƙalubalanci tsige shi ba, duk da cewar Mr. Sunusi ba ya ƙalubalantar tsige shi da aka yi ba. Ya shigar da ƙarar kotun inda aka tabbatar masa da damarsa na zuwa duk inda yake so. Ya kuma ƙalubalanci waɗanda ya yi ƙarar saboda cin fuska da keta masa haƙƙinsa na ɗan adam. Mai Shari'a Chikere, wanda ya cire sunan Attorney General na ƙasa daga ƙarar, ya buƙaci sauran waɗanda aka yi ƙarar su daina cin mutuncin Sunusi. Kotu ta ce a biya Sarki Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Har a yau, kotu ta umarci waɗanda aka yi ƙarar su biya Sarki Sunusi na biyu diyyar Naira miliyan 10 sannan su nemi afuwarsa a wallafa a manyan jaridu na ƙasa guda biyu. Ku dakaci ƙarin bayani. Duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen wannan labarin. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin ƙarin bayani. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin sahihan labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan mu mun kasance a cikin sababbin shirye-shirye da muke kawo muku na yau da kullum. Ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin ingantattun labaran da muke kawo muku na yau da kullum.
Wata kotun tarayya da ke birnin Abuja a ƙarƙashin jagorancin Hamza Ma'azu ta rushe zaɓen shugabancin jam'iyyar APC da tsagin gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya gudanar. Haka kuma mai shari'ar ya tabbatar da zaɓen tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau da ya gudanar. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewar mai shari'ar ya ce zaɓen na ɓangaren Shekarau wanda Haruna Ɗanzago ya lashe ya samu sanya hannun mutum 7 daga cikin waɗanda uwar jam'iyyar ta turo jihar Kano domin gudanar da zaɓe. Alƙalin kotun, mai shari'a Hamza Ma'azu ya ce ya amince da zaɓen da ɓangaren Sanata Ibrahim Shekarau suka gudanar. Alƙalin yanke hukuncin cewa ɓangaren Shekarau mai taken G9 ya gudanar da zaɓen wanda kwamitin mutane 7 na APC ya sanya wa hannu. Jaridar ta rawaito cewa waɗanda suka shigar da ƙarar sun haɗa da Muntaka Bala Suleiman da mambobin jam'iyya mutum 17,980, yayin da waɗanda ake ƙarar su ne APC a matsayin waɗanda ake ƙara na ɗaya Mai Mala Bunu, shugaban Rio, Sanato John Akpabiyane, sakataren jam'iyyar na ƙasa da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Kotu ta ce duk zaɓen da ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau ya jagoranta sahihi ne. Nuraini Jimo San shi ne lauyan masu ƙara yayin da Suleiman Usman San MN Duru da Mashood Alebelewe suka kasance lauyoyin waɗanda ake ƙara. Kotu ta ce Ganduje ya biya Sunusi Lamido Sunusi tarar miliyan 10. Babban kotun tarayya ta Abuja ta yanke hukuncin kan korar Sarki Sunusi Lamido Sunusi na biyu daga Kano bayan tsige shi. Mai shari'a Anwuli Chikere yayin yanke hukunci ya ce dokar da gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da shi ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Alƙalin kotun ya ce duk wata doka da ta ci karo da na ƙasa watsi da ita ake yi, ya kuma umarci gwamnatin da ta biya Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja a ranar Talata ta yanke hukuncin cewa korar Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu daga jihar Kano ya saɓa wa doka da kundin tsarin mulki. Daily Nigerian ta rawaito. Mai shari'a Anwuli Chikere cikin hukunci ya jaddada cewa dokar masarautar ta 2019 da gwamnatin jihar ta yi amfani da shi wurin korar Sunusi ta ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya ta 1999 da aka yi wa kwaskwarima. A cewar Chikere, kundin tsarin mulkin Najeriya ta fi kowane doka ƙarfi, don haka duk dokar da ta ci karo da ita za a yi watsi da ita ne. The Nation ta rawaito. Kamfanin dillancin labarai nan ta rawaito cewa Mr. Sunusi, wanda aka tsige a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020, ya yi ƙarar Sufeta Janar na 'Yan Sanda da shugaban SS a ranar 12 ga watan Disamba shekara ta 2020 kan tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. A ƙarar da ya shigar mai lamba FHC/ABJ/CS/357/2020, ya kuma yi ƙarar Attorney General na Jihar Kano da Attorney General na ƙasa. Sunusi bai ƙalubalanci tsige shi ba, duk da cewar Mr. Sunusi ba ya ƙalubalantar tsige shi da aka yi ba. Ya shigar da ƙarar kotun inda aka tabbatar masa da damarsa na zuwa duk inda yake so. Ya kuma ƙalubalanci waɗanda ya yi ƙarar saboda cin fuska da keta masa haƙƙinsa na ɗan adam. Mai shari'a Chikere, wanda ya cire sunan Attorney General na ƙasa daga ƙarar, ya buƙaci sauran waɗanda aka yi ƙarar su daina cin mutuncin Sunusi. Kotu ta ce a biya Sarki Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Har a yau, kotu ta umarci waɗanda aka yi ƙarar su biya Sarki Sunusi na biyu diyyar Naira miliyan 10 sannan su nemi afuwarsa a wallafa a manyan jaridu na ƙasa guda biyu. Ku dakaci ƙarin bayani. Duka-duka anan muke kawo muku ƙarshen wannan labarin. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin ƙarin bayani.
ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin sahihan labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan mu mun kasance a cikin sababbin shirye-shirye da muke kawo muku na yau da kullum. Ku ci gaba da danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin ingantattun labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Wata kotun tarayya da ke birnin Abuja a ƙarƙashin jagorancin Hamza Mu'azu ta rushe zaben shugabancin jam'iyyar APC da tsagin gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya gudanar. Haka kuma mai shari'ar ya tabbatar da zaben tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau da ya gudanar. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewar mai shari'an ya ce zaben na ɓangaren Shekarau wanda Haruna Ɗanzago ya lashe ya samu sanya hannun mutum 7 daga cikin waɗanda uwar jam'iyyar ta turo jihar Kano domin gudanar da zaɓe. Alƙalin kotun mai shari'a Hamza Mu'azu ya ce ya amince da zaben da ɓangaren Sanata Ibrahim Shekarau suka gudanar. Alƙalin yanke hukuncin cewa ɓangaren Shekarau mai taken G9 ya gudanar da zaben wanda kwamitin mutane 7 na APC ya sanya wa hannu. Jaridar ta rawaito cewa waɗanda suka shigar da ƙarar sun haɗa da Muntaka Bala Suleiman da mambobin jam'iyya mutum 17,980, yayin da waɗanda ake ƙarar su ne APC a matsayin waɗanda ake ƙara na ɗaya mai Mala Bunu, shugaban Rio, Sanato John Akpabiyane, sakataren jam'iyyar na ƙasa da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Kotu ta ce duk zaben da ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau ya jagoranta sahihi ne. Nuraini Jimo San shi ne lauyan masu ƙara yayin da Suleiman Usman San MN Duru da Mashhud Alebelewe suka kasance lauyoyin waɗanda ake ƙara. Kotu ta ce Ganduje ya biya Sunusi Lamido Sunusi tarar miliyan 10. Babban kotun tarayya ta Abuja ta yanke hukuncin kan korar Sarki Sunusi Lamido Sunusi na biyu daga Kano bayan tsige shi. Mai shari'a Anwuli Cikire yayin yanke hukunci ya ce dokar da gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da shi ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Alƙalin kotun ya ce duk wata doka da ta ci karo da na ƙasa watsi da ita ake yi, ya kuma umarci gwamnatin da ta biya Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja a ranar Talata ta yanke hukuncin cewa korar Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu daga jihar Kano ya saɓa wa doka da kundin tsarin mulki. Daily Nigerian ta rawaito. Mai shari'a Anwuli Cikire cikin hukunci ya jaddada cewa dokar masarautar ta 2019 da gwamnatin jihar ta yi amfani da shi wurin korar Sunusi ta ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya ta 2099 da aka yi wa kwaskwarima. A cewar Cikire, kundin tsarin mulkin Najeriya ta fi kowane doka ƙarfi, don haka duk dokar da ta ci karo da ita za a yi watsi da ita ne. The Nation ta rawaito. Kamfanin dillancin labarai nan ta rawaito cewa Mr. Sunusi, wanda aka tsige a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020, ya yi ƙarar Sufeta Janar na 'Yan Sanda da Shugaban SS a ranar 12 ga watan Disamba shekara ta 2020 kan tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. A ƙarar da ya shigar mai lamba FHC/ABJ/CS/357/2020, ya kuma yi ƙarar Attorney General na Jihar Kano da Attorney General na ƙasa. Sunusi bai ƙalubalanci tsige shi ba, duk da cewar Mr. Sunusi ba ya ƙalubalantar tsige shi da aka yi ba. Ya shigar da ƙarar kotun inda aka tabbatar masa da damarsa na zuwa duk inda yake so. Ya kuma ƙalubalanci waɗanda ya yi ƙarar saboda cin fuska da keta masa haƙƙinsa na ɗan adam. Mai shari'a Cikire, wanda ya cire sunan Attorney General na ƙasa daga ƙarar,
ya buƙaci sauran waɗanda aka yi ƙarar su daina cin mutuncin Sunusi. Kotu ta ce a biya Sarki Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Har a yau, kotu ta umarci waɗanda aka yi ƙarar su biya Sarki Sunusi na biyu diyyar Naira miliyan 10 sannan su nemi afuwarsa a wallafa a manyan jaridu na ƙasa guda biyu. Ku dakaci ƙarin bayani. Duka-duka anan muke kawo muku ƙarshen wannan labarin. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin ƙarin bayani. Ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin sahihan labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan mu mun kasance a cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Ku ci gaba da danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin ingantattun labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Wata kotun tarayya da ke birnin Abuja a ƙarƙashin jagorancin Hamza Mu'azu ta rushe zaben shugabancin jam'iyyar APC da tsagin gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya gudanar. Haka kuma mai shari'ar ya tabbatar da zaben tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau da ya gudanar. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewar mai shari'an ya ce zaben na ɓangaren Shekarau wanda Haruna Ɗanzago ya lashe ya samu sanya hannun mutum 7 daga cikin waɗanda uwar jam'iyyar ta turo jihar Kano domin gudanar da zaɓe. Alƙalin kotun, mai shari'a Hamza Mu'azu ya ce ya amince da zaben da ɓangaren Sanata Ibrahim Shekarau suka gudanar. Alƙalin yanke hukuncin cewa ɓangaren Shekarau mai taken G9 ya gudanar da zaben wanda kwamitin mutane 7 na APC ya sanya wa hannu. Jaridar ta rawaito cewa waɗanda suka shigar da ƙarar sun haɗa da Muntaka Bala Suleiman da mambobin jam'iyya mutum 17,980, yayin da waɗanda ake ƙarar su ne APC a matsayin waɗanda ake ƙara na ɗaya Mai Mala Bunu, shugaban Rio, Sanato John Akpabiyene, sakataren jam'iyyar na ƙasa da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Kotu ta ce duk zaben da ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau ya jagoranta sahihi ne. Nuraini Jimo San shi ne lauyan masu ƙara yayin da Suleiman Usman San MN Duru da Mashhud Alebelewe suka kasance lauyoyin waɗanda ake ƙara. Kotu ta ce Ganduje ya biya Sunusi Lamido Sunusi tarar miliyan 10. Babban kotun tarayya ta Abuja ta yanke hukuncin kan korar Sarki Sunusi Lamido Sunusi na biyu daga Kano bayan tsige shi. Mai shari'a Anwuli Cikire yayin yanke hukunci ya ce dokar da gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da shi ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Alƙalin kotun ya ce duk wata doka da ta ci karo da na ƙasa watsi da ita ake yi, ya kuma umarci gwamnatin da ta biya Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja a ranar Talata ta yanke hukuncin cewa korar Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu daga jihar Kano ya saɓa wa doka da kundin tsarin mulki. Daily Nigerian ta rawaito. Mai shari'a Anwuli Cikire cikin hukunci ya jaddada cewa dokar masarautar ta 2019 da gwamnatin jihar ta yi amfani da shi wurin korar Sunusi ta ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya ta 2099 da aka yi wa kwaskwarima. A cewar Cikire, kundin tsarin mulkin Najeriya ta fi kowane doka ƙarfi, don haka duk dokar da ta ci karo da ita za a yi watsi da ita ne. The Nation ta rawaito. Kamfanin dillancin labarai nan ta rawaito cewa Mr. Sunusi, wanda aka tsige a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020, ya yi ƙarar Sufeta Janar na 'Yan Sanda da shugaban SS a ranar 12 ga watan Disamba shekara ta 2020 kan tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. A ƙarar da ya shigar mai lamba FHC/ABJ/CS/357/2020, ya kuma yi
ƙarar Attorney General na Jihar Kano da Attorney General na ƙasa. Sunusi bai ƙalubalanci tsige shi ba, duk da cewar Mr. Sunusi ba ya ƙalubalantar tsige shi da aka yi ba. Ya shigar da ƙarar kotun inda aka tabbatar masa da damarsa na zuwa duk inda yake so. Ya kuma ƙalubalanci waɗanda ya yi ƙarar saboda cin fuska da keta masa haƙƙinsa na ɗan adam. Mai shari'a Cikere, wanda ya yi cire sunan Attorney General na ƙasa daga ƙarar, ya buƙaci sauran waɗanda aka yi ƙarar su daina cin mutuncin Sunusi. Kotu ta ce a biya Sarki Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Har a yau, kotu ta umarci waɗanda aka yi ƙarar su biya Sarki Sunusi na biyu diyyar Naira miliyan 10 sannan su nemi afuwarsa a wallafa a manyan jaridu na ƙasa guda biyu. Ku dakaci ƙarin bayani. Duka-duka anan muke kawo muku ƙarshen wannan labarin. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin ƙarin bayani. Ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin sahihan labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan mu mun kasance a cikin sababbin shirye-shirye da muke kawo muku na yau da kullum. Ku ci gaba da danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin ingantattun labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Wata kotun tarayya da ke birnin Abuja a ƙarƙashin jagorancin Hamza Mu'azu ta rushe zaben shugabancin jam'iyyar APC da tsagin gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya gudanar. Haka kuma mai shari'ar ya tabbatar da zaben tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau da ya gudanar. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewar mai shari'an ya ce zaben na ɓangaren Shekarau wanda Haruna Ɗanzago ya lashe ya samu sanya hannun mutum 7 daga cikin waɗanda uwar jam'iyyar ta turo jihar Kano domin gudanar da zaɓe. Alƙalin kotun, mai shari'a Hamza Mu'azu ya ce ya amince da zaben da ɓangaren Sanata Ibrahim Shekarau suka gudanar. Alƙalin yanke hukuncin cewa ɓangaren Shekarau mai taken G9 ya gudanar da zaben wanda kwamitin mutane 7 na APC ya sanya wa hannu. Jaridar ta rawaito cewa waɗanda suka shigar da ƙarar sun haɗa da Muntaka Bala Suleiman da mambobin jam'iyya mutum 17,980, yayin da waɗanda ake ƙarar su ne APC a matsayin waɗanda ake ƙara na ɗaya Mai Mala Bunu, shugaban Rio, Sanato John Akpabiyane, sakataren jam'iyyar na ƙasa da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Kotu ta ce duk zaben da ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau ya jagoranta sahihi ne. Nuraini Jimo San shi ne lauyan masu ƙara yayin da Suleiman Usman San MN Duru da Mashhud Alebelewe suka kasance lauyoyin waɗanda ake ƙara. Kotu ta ce Ganduje ya biya Sunusi Lamido Sunusi tarar miliyan 10. Babban kotun tarayya ta Abuja ta yanke hukuncin kan korar Sarki Sunusi Lamido Sunusi na biyu daga Kano bayan tsige shi. Mai shari'a Anwuli Cikere yayin yanke hukunci ya ce dokar da gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da shi ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Alƙalin kotun ya ce duk wata doka da ta ci karo da na ƙasa watsi da ita ake yi, ya kuma umarci gwamnatin da ta biya Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja a ranar Talata ta yanke hukuncin cewa korar Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu daga jihar Kano ya saɓa wa doka da kundin tsarin mulki. Daily Nigerian ta rawaito. Mai shari'a Anwuli Cikere cikin hukunci ya jaddada cewa dokar masarautar ta 2019 da gwamnatin jihar ta yi amfani da shi wurin korar Sunusi ta ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya ta 2099 da aka yi wa kwaskwarima. A cewar Cikere, kundin tsarin mulkin Najeriya ta fi kowane doka ƙarfi, don haka duk dokar da ta ci karo da ita za a yi watsi da ita ne. The Nation ta rawaito
kamfanin dillancin labarai nan ta rawaito cewa Mr. Sunusi, wanda aka tsige a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020, ya yi ƙarar Sufeta Janar na 'Yan Sanda da Shugaban SS a ranar 12 ga watan Disamba shekara ta 2020 kan tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. A ƙarar da ya shigar mai lamba FHC/ABJ/CS/357/2020, ya kuma yi ƙarar Attorney General na Jihar Kano da Attorney General na ƙasa. Sunusi bai ƙalubalanci tsige shi ba, duk da cewar Mr. Sunusi ba ya ƙalubalantar tsige shi da aka yi ba. Ya shigar da ƙarar kotun inda aka tabbatar masa da damarsa na zuwa duk inda yake so. Ya kuma ƙalubalanci waɗanda ya yi ƙarar saboda cin fuska da keta masa haƙƙinsa na ɗan adam. Mai shari'a Cikere, wanda ya cire sunan Attorney General na ƙasa daga ƙarar, ya buƙaci sauran waɗanda aka yi ƙarar su daina cin mutuncin Sunusi. Kotu ta ce a biya Sarki Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Har a yau, kotu ta umarci waɗanda aka yi ƙarar su biya Sarki Sunusi na biyu diyyar Naira miliyan 10 sannan su nemi afuwarsa a wallafa a manyan jaridu na ƙasa guda biyu. Ku dakaci ƙarin bayani. Duka-duka anan muke kawo muku ƙarshen wannan labarin. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin ƙarin bayani. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin sahihan labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan mu mun kasance a cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin ingantattun labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Wata kotun tarayya da ke birnin Abuja a ƙarƙashin jagorancin Hamza Mu'azu ta rushe zaben shugabancin jam'iyyar APC da tsagin gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya gudanar. Haka kuma mai shari'ar ya tabbatar da zaben tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau da ya gudanar. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewar mai shari'an ya ce zaben na ɓangaren Shekarau, wanda Haruna Ɗanzago ya lashe, ya samu sanya hannun mutum 7 daga cikin waɗanda uwar jam'iyyar ta turo jihar Kano domin gudanar da zaɓe. Alƙalin kotun, mai shari'a Hamza Mu'azu, ya ce ya amince da zaben da ɓangaren Sanata Ibrahim Shekarau suka gudanar. Alƙalin yanke hukuncin cewa ɓangaren Shekarau mai taken G9 ya gudanar da zaben, wanda kwamitin mutane 7 na APC ya sanya wa hannu. Jaridar ta rawaito cewa waɗanda suka shigar da ƙarar sun haɗa da Muntaka Bala Suleiman da mambobin jam'iyya mutum 17,980, yayin da waɗanda ake ƙarar su ne APC a matsayin waɗanda ake ƙara na ɗaya Mai Mala Bunu, shugaban Rio, Sanato John Akpabiyane, sakataren jam'iyyar na ƙasa, da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Kotu ta ce duk zaben da ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau ya jagoranta sahihi ne. Nuraini Jimo San shi ne lauyan masu ƙara, yayin da Suleiman Usman San MN Duru da Mashhud Alebelewe suka kasance lauyoyin waɗanda ake ƙara. Kotu ta ce Ganduje ya biya Sunusi Lamido Sunusi tarar miliyan 10. Babban kotun tarayya ta Abuja ta yanke hukuncin kan korar Sarki Sunusi Lamido Sunusi na biyu daga Kano bayan tsige shi. Mai shari'a Anwuli Cikire, yayin yanke hukunci, ya ce dokar da gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da shi ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Alƙalin kotun ya ce duk wata doka da ta ci karo da na ƙasa watsi da ita ake yi, ya kuma umarci gwamnatin da ta biya Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja a ranar Talata ta yanke hukuncin cewa korar Sarkin Kano
Muhammadu Sunusi na biyu daga jihar Kano ya saɓawa doka da kundin tsarin mulki, Daily Nigerian ta rawaito. Mai Shari'a Anuli Chikere cikin hukunci ya jaddada cewa dokar masarautar ta 2019 da gwamnatin jihar ta yi amfani da shi wurin korar Sunusi ta ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya ta 2099 da aka yi wa kwaskwarima. A cewar Chikere, kundin tsarin mulkin Najeriya ta fi kowane doka ƙarfi, don haka duk dokar da ta ci karo da ita za a yi watsi da ita ne. The Nation ta rawaito. Kamfanin dillancin labarai nan ta rawaito cewa Mr. Sunusi, wanda aka tsige a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020, ya yi ƙarar Sufeta Janar na 'Yan Sanda da Shugaban SS a ranar 12 ga watan Disamba shekara ta 2020 kan tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. A ƙarar da ya shigar mai lamba FHC/ABJ/CS/357/2020, ya kuma yi ƙarar Attorney General na Jihar Kano da Attorney General na ƙasa. Sunusi bai ƙalubalanci tsige shi ba, duk da cewar Mr. Sunusi ba ya ƙalubalantar tsige shi da aka yi ba. Ya shigar da ƙarar kotun inda aka tabbatar masa da damarsa na zuwa duk inda yake so. Ya kuma ƙalubalanci waɗanda ya yi ƙarar saboda cin fuska da keta masa haƙƙinsa na ɗan adam. Mai Shari'a Chikere, wanda ya yi cire sunan Attorney General na ƙasa daga ƙarar, ya buƙaci sauran waɗanda aka yi ƙarar su daina cin mutuncin Sunusi. Kotu ta ce a biya Sarki Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Har a yau, kotu ta umarci waɗanda aka yi ƙarar su biya Sarki Sunusi na biyu diyyar Naira miliyan 10 sannan su nemi afuwarsa a wallafa a manyan jaridu na ƙasa guda biyu. Ku dakaci ƙarin bayani. Duka-duka anan muke kawo muku ƙarshen wannan labarin. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin ƙarin bayani. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin sahihan labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan mu mun kasance a cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin ingantattun labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Wata kotun tarayya da ke birnin Abuja a ƙarƙashin jagorancin Hamza Mu'azu ta rushe zaben shugabancin jam'iyyar APC da tsagin gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya gudanar. Haka kuma mai shari'ar ya tabbatar da zaben tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau da ya gudanar. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewar mai shari'an ya ce zaben na ɓangaren Shekarau, wanda Haruna Ɗanzago ya lashe, ya samu sanya hannun mutum 7 daga cikin waɗanda uwar jam'iyyar ta turo jihar Kano domin gudanar da zaɓe. Alƙalin kotun, mai shari'a Hamza Mu'azu, ya ce ya amince da zaben da ɓangaren Sanata Ibrahim Shekarau suka gudanar. Alƙalin yanke hukuncin cewa ɓangaren Shekarau mai taken G9 ya gudanar da zaben, wanda kwamitin mutane 7 na APC ya sanya wa hannu. Jaridar ta rawaito cewa waɗanda suka shigar da ƙarar sun haɗa da Muntaka Bala Suleiman da mambobin jam'iyya mutum 17,980, yayin da waɗanda ake ƙarar su ne APC a matsayin waɗanda ake ƙara na ɗaya Mai Mala Bunu, shugaban Rio, Sanato John Akpabiyane, sakataren jam'iyyar na ƙasa, da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Kotu ta ce duk zaben da ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau ya jagoranta sahihi ne. Nuraini Jimo San shi ne lauyan masu ƙara, yayin da Suleiman Usman San MN Duru da Mashhud Alebelewe suka kasance lauyoyin waɗanda ake ƙara. Kotu ta ce Ganduje ya biya Sunusi Lamido Sunusi tarar miliyan 10. Babban Kotun Tarayya ta Abuja ta yanke hukuncin kan korar Sarki Sunusi Lamido Sunusi na biyu daga Kano bayan tsige shi.
Mai shari'a Anwuli Chikere yayin yanke hukunci ya ce dokar da gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da shi ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa. Alƙalin kotun ya ce duk wata doka da ta ci karo da na ƙasa watsi da ita ake yi, ya kuma umarci gwamnatin da ta biya Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja a ranar Talata ta yanke hukuncin cewa korar Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu daga jihar Kano ya saɓawa doka da kundin tsarin mulki. Daily Nigerian ta rawaito. Mai shari'a Anwuli Chikere cikin hukunci ya jaddada cewa dokar masarautar ta 2019 da gwamnatin jihar ta yi amfani da shi wurin korar Sunusi ta ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya ta 2099 da aka yi wa kwaskwarima. A cewar Chikere, kundin tsarin mulkin Najeriya ta fi kowane doka ƙarfi, don haka duk dokar da ta ci karo da ita za a yi watsi da ita ne. The Nation ta rawaito. Kamfanin dillancin labarai nan ta rawaito cewa Mr. Sunusi, wanda aka tsige a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020, ya yi ƙarar Sufeta Janar na 'Yan Sanda da Shugaban SS a ranar 12 ga watan Disamba shekara ta 2020 kan tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. A ƙarar da ya shigar mai lamba FHC/ABJ/CS/357/2020, ya kuma yi ƙarar Attorney General na Jihar Kano da Attorney General na ƙasa. Sunusi bai ƙalubalanci tsige shi ba, duk da cewar Mr. Sunusi ba ya ƙalubalantar tsige shi da aka yi ba. Ya shigar da ƙarar kotun inda aka tabbatar masa da damarsa na zuwa duk inda yake so. Ya kuma ƙalubalanci waɗanda ya yi ƙarar saboda cin fuska da keta masa haƙƙinsa na ɗan adam. Mai shari'a Chikere, wanda ya cire sunan Attorney General na ƙasa daga ƙarar, ya buƙaci sauran waɗanda aka yi ƙarar su daina cin mutuncin Sunusi. Kotu ta ce a biya Sarki Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Har a yau, kotu ta umarci waɗanda aka yi ƙarar su biya Sarki Sunusi na biyu diyyar Naira miliyan 10 sannan su nemi afuwarsa a wallafa a manyan jaridu na ƙasa guda biyu. Ku dakaci ƙarin bayani. Duka-duka anan muke kawo muku ƙarshen wannan labarin. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel tamu domin ƙarin bayani. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin sahihan labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan mu mun kasance a cikin sababbin shirye-shirye da muke kawo muku na yau da kullum. Ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin ingantattun labaran da muke kawo muku na yau da kullum. Wata kotun tarayya da ke birnin Abuja a ƙarƙashin jagorancin Hamza Mu'azu ta rushe zaben shugabancin jam'iyyar APC da tsagin gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya gudanar. Haka kuma mai shari'ar ya tabbatar da zaben tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau da ya gudanar. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewar mai shari'an ya ce zaben na ɓangaren Shekarau, wanda Haruna Ɗanzago ya lashe, ya samu sanya hannun mutum 7 daga cikin waɗanda uwar jam'iyyar ta turo jihar Kano domin gudanar da zaɓe. Alƙalin kotun, mai shari'a Hamza Mu'azu, ya ce ya amince da zaben da ɓangaren Sanata Ibrahim Shekarau suka gudanar. Alƙalin yanke hukuncin cewa ɓangaren Shekarau mai taken G9 ya gudanar da zaben, wanda kwamitin mutane 7 na APC ya sanya wa hannu. Jaridar ta rawaito cewa waɗanda suka shigar da ƙarar sun haɗa da Muntaka Bala Suleiman da mambobin jam'iyya mutum 17,980, yayin da waɗanda ake ƙarar su ne APC a matsayin waɗanda ake ƙara na ɗaya Mai Mala Bunu, shugaban Rio, Sanato John Akpabiyane, sakataren jam'iyyar na ƙasa, da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Kotu ta ce duk zaben da ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau ya jagoranta sahihi ne. Nuraini Jimo San shi ne lauyan masu ƙara, yayin da Suleiman Usman San
MN Duru da Mashood Alebalewe suka kasance lauyoyin waɗanda ake ƙara. Kotu ta ce Ganduje ya biya Sunusi Lamido Sanusi tarar miliyan 10. Babbar Kotun Tarayya ta Abuja ta yanke hukunci kan korar Sarki Sunusi Lamido Sanusi na biyu daga Kano bayan tsige shi. Mai Shari'a Anwulu Chikere yayin yanke hukunci ya ce dokar da gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da shi ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa. Alƙalin kotun ya ce duk wata doka da ta ci karo da na ƙasa watsi da ita ake yi, ya kuma umarci gwamnatin da ta biya Sunusi na biyu diyyar miliyan 10. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja a ranar Talata ta yanke hukuncin cewa korar Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu daga jihar Kano ya saɓawa doka da kundin tsarin mulki. Daily Nigerian ta rawaito. Mai Shari'a Anwulu Chikere cikin hukunci ya jaddada cewa dokar masarautar ta 2019 da gwamnatin jihar ta yi amfani da shi wurin korar Sunusi ta ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya ta 1999 da aka yi wa kwaskwarima. A cewar Chikere, kundin tsarin mulkin Najeriya ta fi kowane doka ƙarfi, don haka duk dokar da ta ci karo da ita za a yi watsi da ita ne. The Nation ta rawaito. Kamfanin dillancin labarai NAN ta rawaito cewa Mr. Sunusi, wanda aka tsige a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020, ya yi ƙarar Sufeta Janar na 'Yan Sanda da Shugaban SS a ranar 12 ga watan Disamba shekara ta 2020 kan tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. A ƙarar da ya shigar mai lamba FHC/ABJ/CS/357/2020, ya kuma yi ƙarar Attorney General na Jihar Kano da Attorney General na ƙasa. Sunusi bai ƙalubalanci tsige shi ba, duk da cewar Mr. Sunusi ba ya ƙalubalantar tsige shi da aka yi ba. Ya shigar da ƙarar kotun inda aka tabbatar masa da damarsa na zuwa duk inda yake so. Ya kuma ƙalubalanci waɗanda ya yi ƙarar saboda cin fuska da keta masa haƙƙinsa na ɗan adam. Mai Shari'a Chikere, wanda ya cire sunan Attorney General na ƙasa daga